Ramadan zai wuce yanayi, Ramadan zai wuce yanayi, Ramadan zai wuce yanayi, yau Ramadan ne yake mana bankwa. Azumi na mana bankwa, azumi na mana bankwa. Yan uwa duk mu zo mu yafe wa juna, yau Ramadan ne yake mana bankwana. Sai wata shekarar idan da tsawon kwana, Ramadan zai wuce yanayi mana bankwana. Uwa duk mu zo mu yafe wa juna, yau Ramadan ne yake mana bankwana. Ba mutuwa kadai ake wa kuka ba, akwai ranar rabo da duk wanda ka saba. Yau Ramadan watan ibada gwarba, za ya fice amma hakan mu ba mu so ba. A kwanakin baya shi yake mana marhaba, amma gashi yau yanayi mana ban kwana. Sai wata shekarar idan da tsawon kwana, Ramadan zai wuce yanayi mana ban kwana. Na yi roƙo ka ƙara tsira rabbani, ga mai isa cikin halittar ka rahmani. Annabin nan da shi ka bai alƙur'ani, wannan da sansani yake cika imani. Alai sahabon da sunar kasani, hanya wacce za ta kai mu ga aljanna. Sai wata shekarar idan da tsawon kwana, Ramadan zai wuce yanayi mana ban kwana. Yan uwa ga na gwanja yau zan muku nuni, dan in zabirai da wanda suka yi rauni. Wanda ya san a baya ya yi kusani, maza maza tashi dan uwa kar ka yi rauni. Allah zan yi gafara ar-Rahmani, mai bige naziri zo kai bayana. Sai wata shekarar idan da tsawon kwana, Ramadan zai wuce yanayi mana ban kwana. Kai gwanja ka kira in yi bayani, shi azumi kusan na Allah rahamani. Sakamakonsa za ya yo ba saɓani, ga wanda ya yi shi lafiya ba ruɗani. Fata na rabu kar na yi rauni, cikin Ramadana na yi ta bautar sarkina. Sai wata shekarar idan da tsawon kwana, Ramadan zai wuce yanayi mana ban kwana. Shi wata ne da ake so a rage bacci, kiyamun lailin ba ka sa lalaci. Mun roƙi Rabbadin ya yaye mana kunci, ya yi afuwa gare mu tare da sassauci. Damina kuma ta zo da yalwa ta abinci, Fatima Dorai ne shi ne sunana. Sai wata shekarar idan da tsawon kwana, Ramadan zai wuce yanayi mana ban kwana. Ramadan ne ciki muke yin azuminmu, mai roƙo ilahu karɓi ibadunmu, sannan rabbi amshi dukkanin roƙonmu, yarda ka samu wanzu kan duk aikinmu. Nura na kowa game ni alkarimu, da karamcin ka jalla rabbi makagina. Sai wata shekarar idan da tsawon kwana, Ramadan zai wuce yanayi mana ban kwana. Kabutin sani ni ba zan nan doke ba, shi fa ya sa na zo da kalma ko dan ba. Ramadan ne watan bananza mai haiba, babban arzikin da arne bai sha ba. Kuka na da mu riga yau mun saba, sa ya wuce
ya bar ni raina na kuna. Sai wata shekarar idan da tsawon kwana, Ramadan zai wuce yanayi mana ban kwana. Azumi na mana ban kwana, mu ma mun masa ban kwana. Bye ga watan Ramadana, sai wata ran in mun gana. Daga nan zan fara batu, Allah karbe ba dun mutu, kanta mu daga zirban mutu. Allah sarki sai wata ran, sai wata ran. Azumi na mana ban kwana, azumi na mana ban kwana, azumi na mana ban kwana. Hadisi daga bakin manzona, mu yi haƙuri mu yayyafe wa juna, me yawan rai ne zai ga wani Ramadana. Ni dai na yafe a yafe ikhwana, Umar kullum shi ne sunana. Sai wata shekarar idan da tsawon kwana, Ramadan zai wuce yanayi mana ban kwana. Nayyo sallama gare ku masoyana, gani da baiti cikin wannan rana. Yau Ramadana zanayo wake na, Allah rabbana ka yafa zunubaina, har dukkanin musulmi ikiwana. Gano na goda Allah sarkina. Sai wata shekarar idan da tsawon kwana, Ramadan zai wuce yanayi mana ban kwana. Ban kwana yau muke da azumin da ya zama mana mai sanyi. Kun ga watan da ake samun daga sauyi, sai wata ran muke da Ramadan mu bayi. Aisha alaka sun kurna baiti na yi, na watan Ramadan a yau sai wata rana. Sai wata shekarar idan da tsawon kwana, Ramadan zai wuce yanayi mana ban kwana. Faruk ayagi a yau ne zan nuna damuwar da nake a wannan rana. Sai na tuno a san da na je da Madina, lokacin da na zo don yin ban kwana. To haka nake ji a watan Ramadana, gashi yau zai fice yanayi mana ban kwana.